Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkamu da haɗuwa a cikin wannan sabon YouTube channel namu mai albarka. A yau insha Allah za mu yi magana akan abubuwa biyar waɗanda za su taimaka mana wajen karatu. Idan sabon ka taimaka ka mana liking and subscribing, kuma idan mun ɗaura sabbin videos za a sanar da kai. Abu na farko shine active engagement. Wato shi active engagement yana nufin cewa duk abin da za ka yi to ya kasance cikin abin kake. Larabawa suna cewa idza kunta fi amrin fa kun fihi. Wato in ka shiga cikin wani al'amari to kawai ka tsunduma a ciki ne gaba ɗaya. Bahaushe na cewa in za ka sha giya to ka sha ta dubu kawai. So abinda wannan yake nufi ya zama na cewa duk lokacin da ka ɗauko karatu za ka fara you are fully engaged in it. Ya zama na cewa ina 5 sensory organs naka gaba ɗaya ka yi involvement don su, your sense of smell, sense of touch, sense of hearing, babu abin da kaka ji, babu abin da kaka gani, babu abin da kaka tunani in ba wannan abin da ka zo kana karatu ba. So wannan zai taimaka maka ya zama na cewa babu wani abu wanda zai yi altering understanding ɗinka. Wannan abin shi kawai ka yi focusing a ciki ne, kuma wannan zai taimake ka sosai wurin understanding ɗin duk abubuwan da kake karatu. Abu na biyu da za mu yi bayani shine avoid multitasking. Abin da ake nufi da wannan shine maimakon a ce ka yi abu ɗaya sai kasance ka yi abubuwa da dama waɗanda dole su sa ka ruɗe ka yi confusion. Kana ganin kana karatu amma ba karatu kake yi ba. Misali za ka ga wani yana karatu ka gan wayar shi da hannu yana chatting, wani ma za ka ganin kira yake yi, wani za ka ga yana minti 30 awa ɗaya yana waya. Alhali ga abin da ya kawo ka makaranta. Akwai lokacin resting stage, bai yiwuwa a ce ka bige 24 hours kana karatu. Dole ne ya kasance ka samu lokaci ka huta, domin kwakwalwarka tana son hutu ita ma kamar da yake son hutu. Kamar mai sha'awar kwallo, mai sha'awar duk wani abu da irin mutum zai yi, kada ji na ce kwallo mutum ya ce to ai na ce ai mutum ai bare je ya yi kwallo ko na ba. Abin da nake nufi anan shine bayan kayi karatu ka gaji, kwakwalwarka ta gaji, so kana buƙatar ka samu hutu na minti 2, 5 haka 10 is depend da yadda ka ji kana iya. Insha Allah a wannan ne za ka yi. Abu na uku shine avoid pseudo study. In an ce pseudo study ana nufin reading without understanding, ko mu ce avoid pseudo study and cramming. Da yawa daga cikinmu muna da ƙoƙarin karatu, wani zai ɗauki awa 1, 2, 3, wani ma awa 8, wani awa 10 yana karatu. Sai dai abin da ka faruwa shine yana pseudo study ne, yana karatu amma bai gane ba. Shi yasa cikin bidiyon can muka yi bayanin cewa akwai application wanda za su taimaka mana wurin karatu, kamar su Merriam Dictionary, wanda duk waɗanda ka haɗu da ita wadda ta shirya maka duhu za ka yi searching nata, ka yi downloading ɗin minin nata, so that you put it at the back of your mind, wanda duk lokacin da ka tuna wannan waɗanda za ka fahimci cewa ga abin da ta ka nufi. So pseudo study yana da illa sosai. Irin masu pseudo study su ne idan sun ka faɗi jarabawa a yi ta mamaki, a ce wane da yake karatu awa kaza amma ya faɗi, mutane su yi ta mamaki, whereas ba su san pseudo study ne ya kai ba, karatu ya kai amma shi da kai ne ba ya gane ba. Abu na hudu shine you should get organized. Wato da yawa daga cikin mu ba mu da organization na abubuwa. Abin da nake nufi da organization shine ba mu tsara abubuwa, ba mu da planning. Wasu kuma sukan yi planning amma sai dai babu implementation. Mutum ya kasance yana da wata kalanda wadda ya tsara ma kai ne, daga rana kaza zuwa kaza zan yi karatun kaza. Misali zan yi karatun anatomy and physiology for 1 week, so bai kamata in wannan satin bai kare ba ka ɗauko wani karatu ka shigo da shi a ciki. Ko kuma ya zama da cewa mutum hours ne yake classifying ɗin karatu ne, sai mutum ya ce zan yi karatun anatomy na awa kaza, so kada kafin waɗannan awoyin su kare kuma mutum ya kawo wani abu sabo. Wato dai ya zama da cewa mutum ya tsara lokaci ne, ya tsara ranaku ne, ya tsara duk wani abubuwa da ya kamata ya yi. So wannan abin zai taimaka wa mutum ya zama da cewa yana da organization na abubuwa, wani abu bai shiga cikin wani abu balle ya yi altering ɗin understanding ɗin. Na biyar shine get mentorship. Kamar da muka sani cewa duk wani abu da mutum zai yi ya kamata a ce ya samu wanda zai guide ɗin shi suru, domin ya samu abin nan cikin sauƙi, ya samu success, ya samu hanyar da zai yi success a cikin sauƙi. To karatun nasin yana buƙatar wanda zai yi guiding ɗinka. Kamar da muka sani cewa yana dealing ne with
human life. So kana da bukatar ka samu wanda zai yi guiding ɗinka. Guiding ɗin nan, mentorship ɗin nan ba wai dole bane sai wani can daga waje ko mallami ko wani haka, a'a na kusa da kai dai abokinka ma mentorship ɗinka ne. Kamar yadda muka sani cewa ƙwaƙwalwarmu ba ɗaya ba, kowa da tashi irin baiwar da Allah ya mishi. So kada ka ji nauyi, kada ka ji cewa kai ai wane ai taron ka tashi, so ta yaya za a yi ka ce ai ya koya ma kaza ko ya yi guiding ɗinka tsawon wasu abubuwa da ka shan waya. Kada ka yi girman kai, da ya koyar da kai shikenan, babu wani abu da ya. So kana da buƙatar wanda zai yi guiding ɗinka. Kamar da muka sani cewa ko friend ɗin ba ta yiwa a ce wai da yawa za ka ganin daga cikin yanzu abokin watakil kina da wata abikiya ko kana da wani aboki wanda idan kun je wurin karatu ka san da ya yi ka kokari, ka san da karatu ne na minti 30, karatunka ne na awa 5. So da Allah me zai sa kana tare da shi, watakila ma abincinku haɗe, wurin kwananku guda, ba na ce wurin kwananku guda ba ba a ɗakinku guda da sauransu. To ban tunanin cewa za ka ji nauyin ko ba komi idan ka zo wurin bacci, wane ina buƙatar da Allah ina da matsala kaza, da Allah ina buƙatar ka yi guiding ɗina akan kaza, zai ji daɗi, zai yi guiding ɗinka cikin sauƙi, ka gan kun ƙare successful, babu wani hayaniya, babu wani challenges. Amma saboda girman kamu na mutane za ka ga wani ya ce kai ni gaskiya ba zan yadda wane ya koya min ba, saboda ba zan ma tambaye wani ba, saboda ina tunanin idan tambaye shi ko lakanci zai ko wani abun nan ne, su ba haka bane. Ƙarshen wannan bidiyon kenan, kada a manta da danna mana liking da subscribing na wannan YouTube channel namu mai albarka.